So abu na farko da za mu fara koya a terminal shine sudo. Sudo yana nufin run as administrator. A zuwan kai ne kake managing network din, to wanda yake da managing network shi yake da kamar privilege, yake dama ya abin da yake dama, wanda yake managing computer kenan kamar cyber security ko kuma chief cyber security na wannan organization din, to shi ne yake da dama ya yi duk changes da ga dama a computer. Sauran mutane sai sun nemi permission din. So in kuma laptop ɗinka ce, duk da ka sani wannan administrator ɗin kai ne chief cyber security, so ga abin da yake faruwa. Sudo mutum yana amfani sudo app update shine kana so ka update, misali in mutum ya dana kawai app update da zai ba da wannan error din. Misali ba da wannan error din shine ce could not lock file, permission denied ko, so ga permission denied. Dalili shine baka shiga matsayin administrator ba. Ta mutum zai shiga matsayin administrator? Ko da mutum ya ce sudo app update, zai tambaye shi password in dai mutum VMware yake amfani da shi, ko virtual machine ko virtual box misali, ko kemu ko whatever the case may be, sai mutum ya danna ya tafi ɗin kali, shine default password ɗin. So ko kuma mutum ya ce sudo su gaba ɗaya za ka koma matsayin root user kenan, a matsayin admin kawai za ka koma gaba ɗaya, shine amfani sudo su. Sudo su yana nufin zan koma admin gaba ɗaya, sai mutum ya danna enter. Yanzu nan ɗin zai koma ja, daga blue ɗin nan zai koma ja, kun gani ya koma ja. To koma shi da ya ja yana nufin cewa to yanzu fa kai fa ka sani fa kai ne admin, duk kwaɓar da kai, duk shiman da kai za ka gani a kwamfuta ka san me kake yi. To shi ne abin da ke faɗa, amma a root ne kun ga update zai yi ne kawai direct, babu wani typing ɗin sudo. Oya in muka danna app update kun ga update zai kamata in danna command zai ce ne, saboda command ba daidai bane ba. So line of text sensitive ne, din da capital letter take a sa capital letter, din da small letter take a sa small letter, duk da ka bi ba, kuma dai rubutu daidai ne, amma ne small letter sai a wajen app update da su yayi. So app update zai updating din gaba daya mirrorless. So abin da ake kira mirrorless ne irin wannan abubuwa da ake kira mirrors. So inda Kali take ajiye software ɗinta na ake kira repository, kamar store ne na Kali, so store ɗinta ake kira repository na software. So mirrorless ɗin abin da ake updating shine a tabbatar cewa shin me ya sababbin abin da Kali ta saka, me ya sababbin abin da Kali suka rage daga repository ɗinsu, wato store ɗinsu na software. So in sun goge wani abu ka je install in software ba za ta ba, ko da ka update sai sun cire shi sun gane cewa wannan problem ne, gwanda mu cire shi, so ba zai yiwu ba. So in kuma sun saka wani abu ko kuma ka sani ba ka update system ba, in ka je download duk da haka saboda computer ka ko kalin ka bai gan shi a cikin database ba, zai download din shi ba. Shine amfani update ne, zai synchronizing da su, ya nemo ne sabbin list din abubuwan da ake da su, complete list, sai dawo ya saba akan computer ka. Lokacin da ka tafi updating, lokacin da ka je install din software misali, sai kuma ga komai yayi yanda ya kamata. Shine amfanin mirrorless da abin nan yake suna mirrorless shine link din da kowane page na software yake, shine mirrorless din kenan. Ko ta software da page da take, to mirrorless din kenan, class na software din. Mirror da repository din shine store din gaba daya. Masha Allah. So ga wannan haka ake updating. Yanda ake upgrading kuma shine in mutum zai upgrading din software ko kuma updating din gaba ɗaya system, upgrading din system ko ta software zai nemi latest version, shine mutum zai ce upgrade ko upgrade, mutum yana danna za ta tafi upgrading. So amma wannan abu tila ne ke, what if ba abu tila ne ke ba, so in za a fita daga root tila sai zama exit. So yanzu sai mun ce sudo kuma sai mu ce upgrade, sai mu danna enter. So ga sai yana duba yana calculating, yawa, so ga kayayyakin da zai ya gano wanda ya kamata a tattaba, wanda zai upgrade duk abin da ya cancanta upgrade, wannan listin shi ne gaba daya.
So the following packages were automatically installed and no longer required. So yana akwai su ba a buƙatar su ne kwata-kwata. Ba a buƙatar su. So in mutum yana so ya cire su zai yi amfani da sudo apt auto remove. In mutum yana ga wanda kawai cire su ba ruwa na su. Wani abubuwan suna da zai update duka software ne. Wannan 7-bit ne, akwai ta Windows kuma kamar wani race. Wannan kuma icon ne na Kali, wannan kuma Apache server ce. Ga app application na app update kenan, app utility ga sunan dai ga bus ga sunan dai da sai da mutane da ne kuma wannan ba da abu wajen insha Allah. So ga sunan dai gaba ɗayan sabon da zai upgrade ga suggested packages abubuwan da yake gani ya kamata mutum ya installing. Not upgrading wani abubuwan kwata-kwata da zai taɓa su ba ɓangaren upgrade ba ruwan su da su. So ga summary nan zai upgrading ɗin packages kwaya 944 na 134 zai installing ɗin kwaya 31 removing da zero, so da zai taɓa ko ɗaya ba da zai removing ko ɗaya ba. So kuma not upgrade abubuwan da zai taɓa ba kwaya 5 ne. Ga suna nan wajen 1 2 3 4 5 to shi ne wa'annan. So kuma wannan gaba ɗaya yawan nasu shi ne na 144 da ita da 44 kenan. So download size 2 GB 390 MB shi ne download size ɗin da zai yi. Space da yake bukata shi ne 551 MB ga kuma available space ɗinka. So in available space ɗin ya zama 0 min da za ka yi upgrade da kenan. Mind you ba a ƙura kali ba a ƙura kali. So muka danna ya minin da mun yi mana upgrading, so zai downloading wani abubuwan zai fi 2 gig kenan wajen downloading, ko 2.5 gig wajen downloading da upgrade. Mutum ba sai upgrade ba yana amfani da battery machine, ina ganin mutum ba sai upgrade ba ai sai yana aiki. But sai dai in wani abu za ka yi daban. Aiki na fara shirin wannan na low battery. So in mutum upgrading din zai daga sai danna yes, amma mun ba upgrading line ba sai mu danna ne kawai ko mun danna ne. So ya abokin kenan. So in mutum kuma yana so ya upgrading a lokaci daya ba tare da ya sa wahala ba sai danna sudo apt update ko sai ce and apt upgrade yanda yi min updating sannan kuma yi min upgrading. So wannan zai upgrade amma kuma zai gaban mutum yana tambaya ce kana so ai kaza kamar tambayar yes din nan zai tambaye mu yes. So me kun ya tambaye mu yes in ba ma sai tambaye mu yes sai mu ce that's why. So duk inda ya take wajen nan na mai amfani da wannan abu ko kuma mu ce assume yes. So ko da yaushe shine assume yes duk lokacin da ya kamata a yi amfani da tambaya ta zo za mu ce assume yes kawai duk inda tambaya ta zo kawai ce yes ba ruwan su. So ba sai an tambaye ka ba kenan. So haka ake yi muna danna zai fara yi ba ruwan su da tambayar mu me kaza. So control C shine stop, control C a Windows copy ne, a Kali stop ne. In mutum zai copy a Windows a Kali ko Linux in kai highlighting sai a danna control da shift da C shine copy, control shift C, control shift G shine paste. So da fatan da an fahimci wannan karatu. So apt update, apt that help mutum ya so fahimci yadda ake amfani da apt dama shine package manager ɗinmu. So apt is the command line package manager that provides command setting, managing as well as querying information. So duk abin da ya faɗa da shi mutum da managing in packages shine application ɗin da kuma dependencies, provide commands for setting mutum yana so ya setting ɗin wani application, and managing da kuma manager again as well as querying information mutum yana so ya san wani abu game da wani abu. So apt list zai fito mana da list ɗin gaba ɗaya applications ɗin da packages da muke da su. Misali app ko semi space ko da yake yana amfani da abin nan semi space, wata app ɗin shine kuma ɗin wannan shine option. So list shine option, list kuma ne yake list packages based on packagement. So daga A zai fara zuwa Z. So app list ko sai mu danna enter in za mu sa aiki ga shi ne ta fito da su. So sai mu ta danna down in muna so mu gan su gaba ɗaya ko kuma ko mu danna C shine da aiki ne mutum zai iya going to ƙarshe in yana so. So app help ma mu ƙara kuma app help mu ga
to abstract in muna so misalin ɗin abu sai mu ce abstract in muna da wani abu da muke so misalin misali mu ce 7 zip ko sai mu danna enter right so ina jin ba ta ne sunan su ba package name ɗin su ba package name 7 zip ne mana 7 zip amma ina jin daɗin kamar capital letter ce daɗin ina jin capital letter ce ba da nope small letter ce ba mu ce da asrar na ruwan da kamar da asrar oh na manta abstract sorry haka ne kuma din kawai ban amfani da sat bane ba abstract muna so mu amfani da sat ne don mu sat din abin nan din na sai yana sat so yana sat duk wani abu da ya danganci 7 bit da kuma 7 bit rar 7 bit stand alone kodi bfx archive wai duk inda dai 7 bit da ya fito dai da yake da alaka da shi kuma to ga su na dai da yawa so up help to up so in mutum yana so ya ga package detail ba misali a jiyan lana amfani da 7 zip up so 7 zip ko sai mu dana enter yanzu zai ba mu information so ga package din nan ga version din shi ga priority din su optional ne su ba da lambar shi kenan da na iri ne a utility yake waye yake developing din yake maintain din shi ga sunan recorder heroes basically wani dan Japan ne kenan ga Gmail ga email din shi at gmail.com recorder.html at gmail mutum ya ce mai magana ga file size nan ga file size ga provider ga defense app din ga abubuwan da ya dependent a kai so dependencies ne requirement kamar .NET framework ne mutum da zai iya jan ba Windows ya sa .NET framework ko to haka ko ta tattara take alama sai da wannan abubuwan kuma Windows din haka ne dan ba sa mana bayani ne so break ga kuma abubuwa ga replace ga abubuwa again ga update da aka samu daga kala zuwa kala misali ga homepage mutum ya ce support din 7 bit ya suna wajen ga implementation abubuwan da aka amfani wajen development ka gane ga site din su so 1 MB 500 and 74 KB kenan ga app sources so ga wajen da yake nan in mutum ga kali miro din kenan so ga miro din a gansu so ga description din so ina jin dole haƙo da wannan abin da wannan abin so basically dai haka ake amfani da app so app help kenan app install mutum ya so install in software misali kamar BLC mutum ya so install in BLC tun da babu sai su app install misali sai ya ce BLC ko sai da na enter to amma abin da ya sa jiba shi ne da tambayar nan permission denied na farko na biyu a yi malam kai admin ne kuwa in ka admin ne ko kuma kana da dama ka amfani a matsayin admin sai ka sa password din sai ka yi amfani a matsayin admin yi admin ne ko yake so sai mu ce app install misali nan ya sa biyar ce amma ba mu ce calculator kawai cl haka calculator kawai misali ba mu zama enter da sun zai mana install na calculator da sun ya tambaye mu continue yes or no to wannan kan ba mu ce no ba mu amfani da yanzu da right ko sai mu zama enter duk bai tambaye mu ba kawai dai tafi aiki da kansu so ga sun zai updating yana installing ɗin calculator so installing ga abin da za mu installing dependency ta calculator ɗin wannan calculator an sai dependent akan calculator common so ga summary ɗin ta nan wajen upgrading 0 installing 2 da wannan kenan da kuma wannan shine 2 ɗin removing ba abin da zai removing upgrading da abubuwan da mutum su upgrading download side 1 KB basically space needed 1 MB space ɗin kuma 5 KB almost 6 KB dai so ga suna na updating ya da yana downloading waye ya gama so in zamu danna calculator cal kenan sai mu danna enter so basically calculator ta command line ce so misali 2 sai mu ce plus misali 2 sai mu danna enter ya ba mu so control C mun fita yana da masu yawan fita sai mu danna exit
to ga shi mun fita haka ake installing Akali. To sai abubuwa duk da haka ake yi but ba mu da enough charge mutum na I believe mutum da iya gane me yake so ya koya duk ba su da wahala game da app.